Wannan naira 180 ne. Kuma zan yi amfani da ita in ce da mutum daidai har mutum 700. So je mu ga yadda ta kasance. Let's go! Kai tsaye sai gani a cikin kasuwa na siyo buhun shinkafa na siyo rago. Ina dawowa gida na fara sarrafa nama na zuba kayan miya a wuta na zuba mai da man da muka fefe mit da shi sai na juya na ɗauko ruwan nama na zuba seasoning magi onga gishiri sannan na ɗauko kori na zuba wayo na ɗauko spices shi ma na zuba nan take na ɗauko shinkafa na hau wankewa na yi faibolin na sai na tsaye da ruwa na mai da shinkafa ta to fa shinkafa ta yi ready wayo nan take babu ƙasa a ugewa da yake sauri muke yi muna saka nama muka zuba sai mu rufe muna jira muka fito gofe gida mutane sun taru gashi nan kamar yadda kuke gani su ma muka hau ba su kamar yadda kuke gani to bayan mun gama wayanda ba san wa muka ƙara fitowa da takawe muka ba su nan take muka je da kayan sai ga ma orthopedic garan yallaka muka shiga daki gashi nan kamar yadda kuke gani muka ringa bin gado muna ba su muka zo muka samu su bayan Allah anan su ma muka ba su sai muka fito muka ƙara tafiya wani ɗakin su ma muka je muka kai haka muka dinga bi in muka shiga wani ɗakin muka baya sai mu fito sai muka zo muka hau sama shi ma gashi nan kamar yadda kuke gani shi ma muka zo muka faffayar to fa bangaren yan laka ko ina ba ɗakin da bamu je mun bawa abinci ba complete din su bayan mun sako muka haɗu da wasu bayan Allah anan su ma muka ba su sai muka fita waje akan hanya muka gano wasu bayan Allah su ma muka tsaya gashi nan kamar yadda kuke gani saboda mun kula su ma suna da bukata muka zo su ma muka babba su kai tsaye sai ga ma asibitin Kuroda gashi nan kamar yadda kuke gani su ma muka ringa bi ɗaki muna ba su abin da zai baku mamaki shine muna ba su abincin suna cewa kamar mun san abincin suke bukata dama wannan abin da ba da kuɗi na ne ba wasu mutane ne suka ba da kuɗin su domin a yi bayan mun gama da wannan ɗakin sai muka fito muka tafi wani ɗakin shi ma kamar yadda kuke gani akwai wani ma'aikacin su da yake cewa wallahi masu kwana sai su yi ma ba su ci abinci ba na bangaren yan amai da gudawa ne ba mu shiga ba sai suka ringa fitowa suna karɓar wa patient din nasu ku ga mun nan gaba mutane ne kuke so a ciyar